ko mu gida na shugabanci to yayi umarni da abin da yake na alkhairi aikin kirki dan duwa su te sanyi to ai al'umma ta gaba dai ta lalace to ga duk mai san a ci gaba mai san a zuwa lafiya mai san al'umma ta ni ne ko ta yayi ga mata mai da hankali su kawo wannan matasa yin bangar siyasa ko wani abu makamancin haƙƙocin mutuncin wani abu ne wanda yake tsohon yayi an daina yayin sa dukan